Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A yan uwa kamar yadda kuka gani za ku ga cewa gashi nan nayi receiving ɗin sabon token nan, wannan sabon token ne wanda aka yi launching ɗinsa shekaran jiya bai daɗe ba, kuma airdrop ne kuma har yanzu haka ana bada shi. In kuka kula za ku cewa ga nan payment ɗina nan nayi receiving guda 100 nan, kuma in Allah da za a yi launching ɗin coin ɗin nan kwanan nan. Gashi nan kun gani nayi receiving ɗina, bari na koma na nuna muku state by state kuma yadda za ku receiving ɗinku. Wasu daga cikin ku na riga da na tura musu link ɗin sun yi register, domin na riga da na yi bayani tun a cikin telegram. Wasu sun yi register wasu kuma ba su yi ba. To na bidiyo nan ne saboda waɗanda ba su yi register wannan token mai suna, wannan airdrop mai suna BATORENT token shine VA kenan. Zan nuna muku yadda za ku yi register nan step by step, domin akwai wanda suke tambaya na ba su gane ya za su yi wannan airdrop ɗin ba yaya. To zan nuna muku, ku tabbatar kun bi process ɗin da zan nuna muku ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma in farkon ku zuwan ku wannan channel ne, da Allah ku duba kasan bidiyo nan za ku yanda aka rubuta subscribe, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa da liking. Bari mu nuna muku yadda za ku yi wannan airdrop ɗin ɗaya bayan ɗaya. Bari mu koma cikin telegram. Okay, abin da za ka yi na farko shine da zaran ka taɓa link ɗin za su nuno maka cikin nan wurin ne, gashi nan za ga a rubuta gashi nan sunan wannan airdrop ɗin nan, sai ka zo ka danna start. Da zaran ka danna start za su zo su nuna maka check captcha check. Da zaran ka shiga captcha ɗin nan, bari in shiga ku ga yadda yake. Bari mu shiga. Okay, kun ga wannan captcha ne wanda yake na human captcha ne, bai wuce hotuna ne za su nuno maka ba, kuma su nuno maka yau. Kun ga sun nuno mun hoto ne akan zan zaɓi hoton mashina, saboda sun ce zan zaɓi motorcycle ne. Hoton mashina yanzu na zaɓa, yanzu ma zan ƙara zaɓen mashina, sai in ƙara danna next. To daga nan kun ga na riga da na yi verify. Yanzu na yi verify, sun ƙara mai da ni baya. Kawai kai ma in kai verify shikenan, zauna maka good ne, sai kai danna back. Daga zaran ka danna back sai ka zo sai ka danna check ɗin nan. In sun yi verify ɗinka a wannan wurin captcha ɗin kenan, sai ka zo ka danna. Daga ka danna check shikenan, sun yi check ɗin za su nuna maka kai join ɗin wannan program ne daga wurin wane za ka ga sunana kenan. Daga nan kuma za su nuna maka wasu process ɗin da za ka bi, sannan kuma za su gaya maka game da wannan airdrop ɗin. Ka tsaya ka nutsu, nan ne wurin da ya kamata ka mai da hankali, ka tsaya ka ji abubuwan da zan gaya maka. Abu na ɗaya shine suka ce ka tabbatar ka yi complete ɗin wannan ayyukan da za su baka daidai. In ka saka ba daidai ba su biya ka ba, domin shi wannan ainihin airdrop ɗin nan kawai pay for pay ne, wato ka kawo a biya ka shine ainihin ƙarfinsa. Kawai aikin da za ka yi duka ba za su wuce guda 10 na su baka. Kawai ƙarfinsa shine mutanen da za ka kawo. Ka tabbatar da cewa za ka kawo mutane, domin mutane da wuce ka kawo mutane 3 bane kawai, sannan za ka yi withdraw ɗinsa. Sannan abin da za ka yi na farko shine za ka zo za ka yi join ɗin telegram group ɗinsu, gashi nan sai ka zo ka danna join nan a nan wurin. Da ka danna kan telegram ɗin zai nuno maka da kun gani already na riga na join. Kun ga mutane gashi nan sun yi magana, ni ma na yi magana da admin ɗin kansa lokacin da suka tura min payment ɗina, ce ban gan shi ba. Sannan ya min bayani, kawai na je ya bani contract address, na je na ga payment ɗina already ya riga da ya shigo. Sai ka fito sai ka danna back, sai ka zo ka yi join ɗin channel ma. Daga ka yi join ɗin channel ma, ni kun ga na riga da na yi. Sannan sai ka zo ka yi following ɗin a Twitter ɗinsu. Bayan ka yi following a Twitter sai ka zo sai ka danna retweet. Kun gani yanzu bayan na shiga Twitter ba, kun san dai me za a yi. Sannan ga nan another channel ɗinsu ma ka zo ka ƙara yin following ɗinsu. Daga nan sai ka zo ka danna submit detail. Daga nan za su ƙara tambayan ka yi join ɗin channel ɗinsu, su ƙara tabbatarwa. In ka ce ka yi, sai ka zo ka ƙara danna done. Ka yi following ɗinsu a cikin Twitter, sai ka kwafo URL ɗin Twitter account ɗinka. Kun gani kamar ni ne yanzu ga shi nan nawa na riga da na saka. Bayan ka yi pasting za su ce maka, za su baka wannan ɗinsu contract bayaninsu wanda yake coin market cap. Ka je ka shiga ka yi screenshot ɗinsa da na coin get ko. Kun ga na ɗauko ga na coin market cap, na ga na coin get ko. Da na yi screenshot da na dawo na zo na shiga nan wurin, sai na danna shi, sai na je na ɗauko hotuna na zo na saka musu. Bayan na gama
daga nan sai na zo na danna sai na zo nan wurin sai suka ce zan yi join din channel ɗin su, sai na ce na yi already. Shikenan sai suka ce mun na yi submitting ɗin wallet ɗina. To nan zan nuna muku wani wallet ne za ku yi submitting wurin da za a turo muku kuɗaɗen ku. Daga nan sai na zo na danna don, daga nan sai suka ce mun na riga da na cika duk wani abubuwan da ake so, yanzu yana referral ɗin mutane. Bayan na yi referral ɗin mutane na zo na danna withdraw. Da na danna withdraw sai suka ce mun saka musu wallet address ɗina. Bari ku kalla wani wallet ne zan saka. Sai ka zo cikin Trust wallet ɗinka, sai ka zo wurin setting ɗin nan, sai ka zo sai ka rubuta Tron nan, saboda token ɗin yana ƙarƙashin Tron ne. Sai ka zo sai ka danna copy nan, bayan ka copy shi sai ka koma sai ka zo sai ka yi pasting. Kar ka damu, ba Tron za a turo maka ba, kawai kai kan kai posting ɗin Tron ɗinka. Kun ga da na yi posting shine suka ce payment ɗina nan da awa 12 zai shiga. Daga nan kawai shikenan abin da za ka yi, kawai bayan kai wannan sai kuma sai ka yi inviting ɗin mutane. Kun ga daga nan na tura link ɗina, na tura ma abokanai na ce musu su yi register nan. Zan gaya maka dabaran da za ka yi ka samu wa'innan friend guda 3 nan sharp ko fiye da haka ma. Na tura ma mutane nan, bari ku ga mutanen da na kawo da withdraw ɗin da na yi da payment proof ɗina. Wannan duk bayanai ne a kansu. Daga nan na tura ma mutane, nan ma mutane ba su fara shigowa ba. Yawwa daga nan mutane suka fara yin register. Kun gani a rubuta join nan, mutum 1, mutum 2 sun bani nan guda 3, guda 30, nan guda 40, nan guda 50, nan guda 60, nan guda 70, nan guda 100, mutane 10 kenan. Dan daga baya ma sannan na zo na yi withdraw ɗin mutane 10 nan, shine guda 100 kenan. Shine wanda kuka gani a cikin Trust wallet ɗina, na riga da na withdraw ɗin su. Sannan daga baya ma shine suka ce mun sun riga sun biya. Nan gashi nan suka ce mun message daga admin nan yayo message, domin a lokacin ban ga payment ɗina ba, sai da na je na ma admin ɗin magana. Kun ga yanzu ya turo message ya ce min ya riga da ya biya. So sannan mutane suka ƙara yin register. Yanzu dai haka akwai balance kusan mutane 90 nan. Akwai balance kusan kaman BA 90 nan. To wannan shine process ɗin da zaka bi kawai. Da zaran kai wannan, hanyar da zan gaya maka yadda zaka samu mutane shine zaka san wanda ka san shi ne kawai, ko irin a Instagram ko kuma wanda ka san shi ne, ko kuma irin a WhatsApp ko kuma a Telegram nan. Sannan sai ka copy link ɗinka sai ka tura masa, sai ka ce masa da Allah ya register ta wannan link ɗin nakan, ana samun kuɗi da wannan application ɗin, da wannan platform ɗin. Bari ka tura masa ya ga cewa ana samun kuɗi, ya tabbatar da Allah shi da yayi. Sai ka copy wannan link ɗin bidiyon nan, sai ka ce masa ka kalla bidiyon nan ka gani cewa fa website ɗin suna biya da gaske. Idan ya kalli wannan bidiyon zai gane cewa ai website ɗin suna biya. To wannan abun ne za ka yi ka samu mutane sosai. Wannan dabara ne, nima nake ina wannan dabaran domin samun mutane, samun referral, domin shi kansa samun referral kaman wani dabara ne wanda zaka karance shi ma. To da zaran kai wannan abun ne za a tura maka wannan payment ɗin da kuke gani. Zaka zo, nima yanzu haka ina so zan ƙara yin withdraw na biyu, to amma baran yi ba, ina so kuɗin ne, ina so ya ɗan ƙaru. Wannan dama ne zaka yi ma mutane kusan 100. Ka gan kama mutane 100 zaka samu wannan coin ɗin da yawa, domin airdrop ne, kada ya dai wuce ka, kada ka yi losing ɗinsa. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu da abin da zan nuna muku akai. Mun gode.